alaikum rahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon bidiyo. Idan kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, insha Allah zan nuna muku yadda za ku samu sama da 100,000 abin da ya yi ƙasa insha Allah. In dai har kuka bi abin da na faɗa muku a cikin bidiyon nan, kuma kuka biyo ni tun daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshe, insha Allah zan nuna muku abin da za ku samu sama ma da dala 100 insha Allah da izinin Allah. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, in wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mun subscribe saboda a duk sanda aka saka bidiyo ire-iren wa'annan a sanar da ku. Mu shiga da ku cikin bidiyon. Da farko dai kai kana taɓa link ɗin zai nuna maka start, to bayan ka taɓa start zai kawo ka fuska na farko ko kuma ya nuna ma fuska kamar haka, to sai ka taɓa open game ko kuma check wallet ko kuma ka taɓa play game. To duk wanda ka taɓa already insha Allah zai yi. To bayan ka gama wannan kana zuwa abu na gaba da zai nuna maka shine daidai nan wajen, bari ku gani. To ku kuna buɗe shi, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan hannun za ku gan shi a daidai nan wajen. Kun ga wannan hannun da yake nuna min invite, to ku za ku gan shi a daidai nan wajen. To sai mu taɓa shi kamar haka, bayan mun taɓa shi to kun gani ko yana nuna min hannun ko daidai nan wajen da aka rubuta muku withdraw na za ku cire kuɗi kenan. To sai ku taɓa shi, bayan kun taɓa shi to sai ku taɓa connect to telegram wallet, to sai mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi to sai mu zaɓa turn keeper ɗinmu kamar haka. Gashi nan yana mana loading, bari mu taɓa wannan kawai a taƙaice. Gashi nan yana mana loading. A cikin wannan application ɗin na samu sama da 15,000 a cikin shi, saboda na cire turn har kusan na cire ma turn ɗaya kusan kai sau 5 ma idan ma bai ba. Kuma duka zan nuna muku receipt ɗin da na yi na turn, kuma zan nuna muku send ɗin da na yi zuwa Bybit ina da na tura cikin turn keeper na. To sai na yi withdraw ɗin shi zuwa Bybit ɗin, kuma zan nuna muku zuwa Bybit ɗin. Kun gani kuna shigowa da farko kun ga ya nuna muku dala wannan 0.9 turn, to yana daidai kasan za su ɗau recharge. To wannan recharge ɗin da suka ɗauka to shine ya dawo min haka. To kana yin connect, abin da zai nuna ma na farko shine zai nuna maka withdraw. Kana taɓa daidai nan wajen, bari na muku cycle ɗin shi. Kana taɓa daidai nan wajen, kana taɓa shi, kana taɓa daidai nan wajen withdraw ɗin nan, to already zai sauka zuwa turn keeper ɗinka. Bari mu zo wajen alaman littafin nan. Kun ga yau muna ƙarfe 11:49 da sakon 48. Kuma in kuka lura yau gashi nan 12 muke. Kun ga duka da cire kuɗi na in ban yi minti 30 ba ma nake gani. To sai kuma na gaba kuma suka ce mana muna 2024 11 ga watan 8. Ku tabbatar da wannan abin yana fita. Kun gani muka zo daidai nan wajen. Kuma yau kun ga muna 11 ne ga watan 8. Lokacin da nake yin bidiyon nan 11 ga watan 8. Gashi nan lokacin da na cire kuɗi, kun ga na cire 1 turn, na zo na cire 0.3 USDT, shi ma turn yake nufi. Na zo na cire 0.1 USDT, na zo na cire wannan shi ma 0.01. To kana gamawa abin da za su baka shine wannan 0.1 USDT. Bari mu koma cikin turn keeper ɗinmu na muku bayani sosai. Ku ga yanda kuɗin zai shigo kuma da yanda na cire na ɗazun, ku tabbatar shi ma sai mu zo wajen sai ko minti 2 bai yi kuɗin yake zuwa. Kun gani na karɓe shi lokacin 11 kun ga da minti 50. To kun san za su ɗau recharge, to shine kuka gan shi haka 11 da minti 50 na cire na karɓa kuɗin. Sai kuma na zo na cire shi 11 shi ma da minti 56. Duka kun ga second nawa yayi, bai fi second 12 yayi ba.
kuma idan muka zo nan wajen duka wannan kuɗin a cikin wannan abin ne na ce kuma suka ce receive 0.01 ton ga sunan shi TG Victor Reward. Kun gani? In muka kuma zuwa ƙasa kaman haka, kun ga wannan ma suka ce receive 0.01 ton, shi ma kun gani duka a ciki ne. Ga wannan ma kun ga na karɓa receive 0.05 ton TG Victor Reward. Kun gani? To duka wa'annan a cikinsu ne na karɓe shi dukansu. Jiya kuma wannan jiyan nan na tura shi zuwa Bybit ɗina. To daman wannan kuɗin da kuka gani to wannan ɗin receipt na lokacin na karɓe shi November ne yana 4. To shine yau kawai na ce jiya kenan na ce bari na tura shi zuwa Bybit ɗina. To yau da na samu 1 ton ɗin nan shine na ce bari shi ma na tura shi zuwa Bybit ɗina. Yanzu bari mu shiga cikin Bybit ɗin ku tabbatar. Bari mu shiga cikin Bybit ɗin. Yana funding wallet ne to sakamakon sai na dawo da shi Unified Trading saboda ina son zuwa anjima na saboda daga sallan juma'a zan canja shi ya dawo USDT. Kuma idan ba ku yi follow ina ba ku samu ku yi follow, zan kuma yin bincike akan abin na tabbatar da ingancin shi. Zan saka musu $2. Na saka musu $2 to kuna yin register ma za su ba ku $100. To $100 ne bane da tabbaci. Alhamdulillah muna da tabbaci akan ta shin za ta fita ko kuma ba za ta fita ba. To alhamdulillah. To in za ta fita insha Allah zan kuma yin bidiyo akan shi yanda za ku cire wannan $100. Saboda idan kuka zo wajen yin withdraw za su buƙaci su ce ku sa musu 2 USDT. In na yi confirm ɗin shi ko da zuwa anjima ne ko da zuwa gobe ne insha Allah na kuma yin bincike akan shi. To insha Allah zan faɗa muku yanda za ku yi insha Allah. Bari Bybit ɗin ya buɗe na tabbatar mun kawai kamar scam ne. Wannan abin legit ne. Wannan ko da shi kaɗai ka riƙe insha Allah za ka samu kuɗi online sosai. Bari ya gama buɗewa. Yauwa to masha Allah ya riga ya buɗe mana. To muka zo wajen access kaman haka. To idan muka zo wajen access kun ga to ban san bidiyon ya tsawo kun ga to har kun ga kuɗin ya riga ma ya daɗe da shigowa. Ina da 1.10 ton. To in ka turo shi zai dawo funding ne. To idan kana son ka canja shi ya dawo USDT zan samu shi ma na yi bidiyo akan shi duka. Ban san bidiyon ya tsawo sosai sai ka zo wajen transfer da sauransu dai. To duka dai anan muka kawo ƙarshen bidiyon. Da Allah kar ku manta idan wannan bidiyon ya burge ku ina son ku danna mishi like saboda wannan like ɗin da kuke danna mishi YouTube suna barin bidiyon yayi wannan ne ya tafi zuwa gun ya tafi viral saboda mutane da yawa su ga wannan bidiyon su ƙaru. Da Allah ku min sharing ɗin wannan bidiyon ya fi kowane bidiyon da nake yi. Na gode da ziyartar channel ɗina da kuka. Idan ba ku yi join ɗin WhatsApp group ɗina ba shi ma ku samu ku yi join saboda zarar an saka update ire-iren wa'annan a sanar da ku yanda mutum zai samu kuɗi online yanda mutum zai samu mining ingantacciya to duka a sanar da kai. Allah sa mu dace.